الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من يقوديا متالي نوا لكم يبوغ الله سبحانه وتعالى من تكين رحمة لردس لأمين شوارس يساكي هدامو wannan yammaci na litinin 25 ga watan Dhulhijja a shekara ta 1437, wanda shine 26 ga watan tara na shekara ta 2016 a lissafin miladiya, domin dorawa a inda muka tsaya a karatuka da muka yi a kowane mako cikin waɗannan kwanaki, musamman a yau درسنا من توحيدي على تفن شرح فضل الإسلام نمال محمد بن عبد الوهاب دا شرح سنمال صالح آل الشيخ. دولة نمغودي الله سبحانه وتعالى ديبا مدامر قدانة دولة نمكراتتك كما وانا ساتي انتي ماكو شيني نكال شيء او انشي كالاكو muna fata mu shiga sabuwar shekara cikin nasara da albarka insha Allah da tawfiki daga Allah. Wannan wajibi ne bayan mun gode mu Allah kuma mu sake zage dantse wajen neman ilimin addini, musamman kuma abin da zai wayar da kanmu dangane da abin da ya shafi alakar mu da Ubangiji. Duniyar nan mun zo ta ne saboda ita ce hanyar mu ta zuwa asalin gidanmu. Asalin gidanmu wanda nan ne zamu dawwama shine gidan lahira. Duk abin da muke a wannan rayuwa ta duniya mun biyo ta kansa ne akan hanyar tafiya can. Bai kamata ko da minti ɗaya ko sakon ɗaya mu manta da wannan kuma mu gafala daga haka ba. A irin kuma yadda duniya har yanzu muke tafiya cikin ta da rayuwa a cikin ta, wajibin mu sake tsanantawa wajen kula da addinin mu da tsarkake fahimtar mu da sanin inda muka dosa. Duk irin abinda Allah ya hore wa mutum na lafiya da natsuwa da kwanciyar hankali, to bayan ya gode mu Allah akan wannan, idan fa yayi hasarar addinin sa da fahimta mai kyau a kansa, to ya hasarar wannan rayuwar. Darussan da muke gabatarwa dinnan darussa ne da wani zai dauke su haka da sauki haka kamar ba wani abu ne mai muhimmanci ba, amma idan bukatarsa ta taso zai lura da yadda da bai san wannan abun ba da ya shiga takaici. A halin da muke ciki yanzu a duniya, musamman mabiya aqidar sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato ahli sunnati wal jamaa, babu lokacin da muke buƙatar hada tunaninmu da hada hankalinmu wuri guda irin wannan zamanin da muke ciki. Hannaye na wato masu ƙarfi a duniya da kuma waɗanda ba su haƙura da abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba sun buƙaci sai sun ƙara wani abu, basu gamsu da tafarkinsa ya ishe su ba, hankalinsu a tashe yake lura da yadda mutane suke ƙara fahimtar sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a duniya, sai sun ga sun kawo rikici kuma sun yi abinda ake ce mutaware. Amma mun kullum abinda muke kiran ƴan uwanmu a kai shine ƙarin haƙuri, ƙarin natsuwa. In babu natsuwa ba haƙuri, tare da karatu
mai kyau mai zurfi a fannin sanin addini to sai a samu matsala to waɗannan abubuwan su muke bukata a yanzu abubuwan da suke faruwa a yanzu wanda haka za su ci gaba har tashin alkiyama kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata muna roƙon sauki dai in kuma Allah madauki ya kaddara wata babbar fitina ga al'ummar sa kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kan yi addu'a Allah ya dauke rayukan mu kafin mummunar addu'a musamman a ce ta dujal ta samu mutun yana da rai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa babu wata fitina da ta kai fitinar dujal duk wata fitina an ce fitina ana nufin jarabawa a gwada tunaninka a gwada imaninka ayi tankade da rereya a gane waye mai imani ba fitina da ta kai fitinar almasihid dajjal muna roƙon Allah madauki kada ya jarrabe mu da sawa mu shaidi wannan yanayi Allah ya dauke mu kafin wannan yanayi a duniya a halin yanzu ta mai da hankali in nace duniya ina nufin masu karfi a duniya abinda suke yaka shine wannan sunna din ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk inda ake addini gangariya na gaske to zaka ga nan ne mutane mafi yawa ba sa so kamar da dama Allah madauki a wurare da yawa ya ga mana halin kafirai halin waɗanda suka karkace kullun zaka ji ana cewa walakinna aktharahu ko la ya'lamu ko la ya'qilu ko la yafqahu yana nan da yawa a cikin alqur'ani in ka ji an ce mafi yawa to mafi yawan nan su ne akan hanyar da ba daidai ba shi yasa shi mai bin gaskiya baya kallon yawa cewa mu ne muka fi yawa don haka yi alfahari da wannan mu makalkale wa abin da muka sani shine alqur'ani alqur'ani gaskiya ne farkon sa har ƙarshen sa babu lokacin da za a ce akwai kuskure a cikin sa babu maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen sharhin alqur'ani da ƙarin bayani da ma fadin abin da babu shi a qur'ani in dai daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata yake to duk wannan shine addinin kuma shi ya kamata mu rike rikewa da fahimta rikewa kuma da jan hankalin mutane akan su ma su zo su rike amma ta hanyar tausayi da jinkai da rahama da wa'azi mai kyau da hakuri ba cin mutunci ba zagi irin dai yadda muka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi yadda ya zauna da mutane daban-daban yara kanana ma tausaya musu yayi yi musu mu'amala irin ta manya ballantana waɗanda suke manya bal har waɗanda ba musulmi ba ya musu mu'amala mai kyau surar da ake nunawa yanzu ta tashin hankali duk inda ake tashin hankali a ce ai musulmi ne cikin musulmin kuma sai wasu su koma gefe su ce ai ahlus sunna ne masu wannan duk wannan hanya ce ta ayake mu don a nuna wato a ja hankalin gama garin mutane su kyamaci tafiyar sunna kuma ka samu waɗanda suke tunanin yada hanyar yada addinin ko in ce ma ba yada addini ba suna yin abubuwa na barna a bayan ƙasa suna amfani da littattafan ahlus sunna su ce malaman ahlus sunna su ne malaman su wanda duka kada ya ruda ku haka khawarija suke a baya kada ku damu mu mun sani duk wata tafiya ta kashe-kashen mutane da tada hankali ba a taba samu malami a cikinta ba daga tarihi lokacin da aka fara har zuwa yanzu don haka wanda ba malami ba ba shi zai zo ya gaya wa mutane cewa wannan ita ce aqidar sunna ba a malaman sunna su za su faɗi menene aqidar sunna kuma ina ga wayewar mutane a yanzu ta kai a ce sun fahimci irin waɗannan abubuwa to duk wani yana ga cikin hanyoyi da ake bi a ƙara sa mutane su kyamaci bin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina jin kuna sane da wata ɗaya da ya gabata wani taro da aka yi a Chechnya kun ji labari wasu daga cikin ku sun ji an yi taro ƙarƙashin umarnin ƙasar Rasha aka yi a Chechnya sunan taron taron ahlus sunnati wal jama'a kuma waɗanda suka kira wakilai nau'i uku suka ce da masu aqidar ash'ariya da aqidar maturidiya da aqidar sufanci ma'ana da sufaye da ash'ariya da maturidiya suka ce waɗannan su kadai su ne ahlus sunna wanda manufar ita ce a cire waɗanda suke kira wahabiyawa
أشيء وطن دسكي كلا سلفية سأشيء وطن نم بأهل السنة مني سبوا دت وقالين ده دي الدنيا تكي تي كودة تناني ده عن كلمة تاني كو أنت فهمت إلين تا أهل السنة والجماعة أشيء إتسي أقوى علم تاني تدو وطن نم هنيه نه ده أكيد بي نا يا كارو أقوى علم تاني نيا كمان تكوما أواي تمام الحمد لله سوى ما بكو سما ده دنجم با shi ma kansa wani alheri ne amma dai la'alla ba zai zama alheri ba ga wani wanda ya kai matsayin ya magana cikin mutane ya kamata a ce ya san waɗannan irin abubuwa na kulle kulle da makirce makirce da ake Allah subhanahu wa ta'ala muke roko ya tsare mu daga aukawa mu din cikin fitina Allah kuma ya tsare fitintunu daga suriske mu Allah muke roko ya tabbatar da mu akan wannan hanya da ake kiyamata domin ita kanta jin ana kyamar hanyar alama sai ta cewa nan ne gaskiya take kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya mana cewa kafin kiyama ta tashi sai ya zama cewa mutum mai riko da addini kamar yana riko ne da garwashin wuta a hannunsa ko ba haka ba shi za a tuhuma da duk damuwa da duk tashin hankali da abubuwa dai marasa kyau to amma a gefe guda kuma wajibin mu ne mu fito mu yi inkari mu ce ba ruwan mu da duk wani abu da ake yi na tashin hankali domin san mu ba masu karantar da tashin hankalin bane ba mu yadda da shi ba kuma ba za mu yadda cewa daga littattafan mu aka dauko shi ba duk wanda yace daga littattafan mu ya dauko to bai fahimce abun ba mu za mu gaya masa me a littattafan mu mun fahimce wannan abu don haka yana cikin manyan kuskure malamai manya su yi shiru akan abubuwa da za a sa tunanin mutane ya canza kwakwalan su su yi wasu wurare ba a gaya musu abin da ke shine gaskiya ba in aka yi shiru sai a bar yan jarida sai ta rubuta sai ce to ai gashi ashe kenan kaza shine kaza shikenan sai tasiri akan abin da ake cewa public opinion da masu da a ce da policy makers da shugabannin kasashe a ce ashe kaza din da ma shine kaza tunda su ba su sani ba dan haka waɗanda suka sani wajibin su su fito ba tare da tsoron wani abu ba cikin hikima da bayani a gaya mutane cewa hakika hanyar daidai ba ta haifar da tashin hankali yumma mu taba ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyawa mutane haka babal ya gaya mana ma masu irin wannan tunani har ya kira su kilabun nari suni khawarijawa waɗanda za su ta kashe musulmi za su bar kafirai ba su kashe su ba su ta kashe musulmi da tunanin cewa wannan hanyar ita ce hanyar gyara da ba a taba yin khawarijawa a tarihi ba la'alla da sai mutum a yanzu ya shiga cikin haira ya rude sai waɗannan abubuwan da suke gudana yanzu ko da gaskiyar addini ne amma duk mutumin da ya san abin da aka yi a baya to bai kamata ya rudu ba wannan abin da ake na kashe-kashe da sa ba ma bamai a wurare da sunan addini ba zai taba zama addinin musulunci ba kuma wajibinmu ne kamar ya faɗa wajibinmu mu fito mu nuna akwai mabayyana cewa hakikatan wannan ba shine addinin musulunci ba ko an fahimto shi daga littafin wani to mai karatun ne kuskuren fahimta ba haka addinin yace ai ba abinda yake hujja a asali qur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tare da fahimtar sahabbai duk mutumin da ya kauce fahimtar sahabbai haka zai fada irin waɗannan abu khawarijawan zamanin farko ai ilimin sahabbai suka bari suka shiga cikin wannan rudanin nasu kutune lokacin da aka yi rikicin sayyidina Ali da Muawiya da yadda khawarijawa suka yi wa Ali khuruji suka yi masa tawaye suka kafirta shi suka kafirta kowa suka ce kowa kafiri ne sai su sai wanda ya bi su kauyen su da suka zauna a lokacin nan me ya faru na sha ba ku wannan labari Abdullahi ibn Abbas shine Ali ya tura yace je ka samu wadancan mutane ka tattauna da su kun ga ko an yi zabe mai kyau Abdullahi ibn Abbas babban malami ne da ya je tattauna da su ayoyi uku kawai ya yi amfani da su ya yi musu bayanin abin da ke ciki sai wasu suka ce masu sun yi tsammanin ma a lokacin aka saukar da ayar duk sun manta da ita har suka tuba domin shi Qur'ani in ka riƙi gefensa sai ka saki gefensa to za ka kuskure in za ka yi hukunci duk ɓangarorinsa za ka haɗu in nan an ce wani abu kaza ka fahimci kamar halal aka ce ko haram kai aka ce
to ka bincika wani gefan in ka ga wani abu mai kama da an ce halal to kai kokari ka koma fahimtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai hadisi in babu hadisi tambayi me sahabbai suka fahimci wannan guri in babu malaman da suka biyo sahabbai irin su Abu Hanifa Maliku Shafi'i Ahmad bin Hanbal ba za ka taba samun karantar da tashin hankali a bakin waɗannan mutanen ba ba yadda za a yi a fahimci waɗannan abubuwan a ce daga Qur'ani suke daga hadisai suke haka sahabbai suka yi haka kuma malamai suka rubuta a littafai shubuha ce kuma shi yasa ake kokarin a ce ko a karantar da bawan Allah duk ahlus sunna ya guji sauraron malami mai shubuha duk malamin da zai sa maka wata shubuha akan addinin ka to karka saurare shi ka saurari malamin da zai dora ka akan fahimta ta daidai ta Qur'ani ta sunna da kuma fahimtar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna roƙon Allah madauki ya ƙara tabbatar da mu Allah kuma ya tsare mu daga aukawa cikin kowace irin shubuha da kowace irin fitina da za ta karkatar da mu daga kan addinin mu da kuma hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to mu koma zamu tashi a darasin mu yau na 29 zamu ko anjima ba ai ba zamu tashi inda yake cewa wa hadha muhimmun fil manhaji ay manhaji da'wati wa manhaji al-amal ko to ba lafi ko fakaran nan karanta bismillah يفرق في أنه يفرق في الدعوة ما بين العامة وما بين خصوص المنحرفين من علماء الفرق والذين درسوا على مذهب معين فإن الدعوة فإن العامة قد لا تجد عندهم قد لا تجد عندهم تلك الأقوال وإن وجدت عندهم قولا وإن وجدت عندهم قولا نعم لا تجد عندهم تفاصيل المذهب نعم ان كمان تابا duk zancen nan na me muke yana sharhi ne a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda al-Imam al-Bukhari ya rawato mu'allaqan na Ibn Abbas cewa ahabbu ad-din ila Allah al-hanifiyyah as-samhatu har yanzu a cikin wannan hadisi muke wanda alaƙarsa da fadlul islam shine musuluncin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da falala yana da fifiko yana da daraja fiye da sauran addinai ko kuma yana da falaloli da darajoji da ni'imomi da yawa mabiyansa duk a ƙarƙashin wannan muke karantawa to a cikin wannan hadisi malam ya bayyana mana addinin da Allah ya fi so ya siffantu da abubuwa biyu na farko shine tsayayye akan gaskiya bai karkace ya koma wata hanya mummuna ba a'a ya tunkari gaskiya ya tsaya akan ta ya karkace wa barna ya karkace wa shirka ya karkace wa bid'a ya tsaya dodar akan hanyar daidai wannan shine ake ce ba al-hanifiyatu millatu ibrahima kenan siffa ta biyu siffar kasancewar sa addini ne mai sauki addini ne mai sauki mai rangwame mai rahama ta bangaren shari'o'i ta bangaren dokoki ta bangaren mu'amaloli da kuma ta bangaren aqidunsa a bayanin malam ya fara mana da bayanin abin da shafi shari'o'i yadda shari'a take da sauki Allah madauki ya aika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shari'a mai sauki in an kwatanta ta da shari'o'in da suka zo gabaninsa shari'ar da aka baiwa annabi Musa a cikin at-taura tsaurinta yafi shari'ar da aka biyo annabi Isa shari'ar da aka biyo annabi Isa tsaurinta yafi abin da aka biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin alqur'ani don haka kuma tunda shine sakon karshe to shine sakon da yafi kowanne sako sauki da rahama da rangume da jin kai mun fahimci wannan shi ake nufi da as-samha to anan inda muka zo shine malam yake bayyana mana cewa shi wannan saukin na addinin musulunci bai tsaya a bangarorin shari'a ba dan abin da yake haram yanzu an saukaka mana an halatta mana shi a addinan baya an sa tsanani wajen wasu dokoki alamu addini an saukake to sai yake cewa wannan saukin bai tsaya iya shari'a ba har aqidar tana da sauki don haka duk wata aqida da za a zo da ita
kajita mai wahalar fahimta to bata cikin sakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi musulunci aqidarsa tafi kusa da fitra tafi kusa da wato asalin ginin halittar dan adam kana ga yawa mutum zai fahimce ta mutum domin Allah ya madauki ya saukar da alqur'ani dan ya dace da mai karatu da marar karatu ko Allah bai saukar da qur'ani cewa sai manyan malamai ne kawai za su gane shi gaba ɗayan qur'ani da shari'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita ta kowa da kowa ce da tsohuwa a unguwa da tsoho a unguwa da yaro karami da lokacin da ya kai balaga da kuma babba mai karatu da mara karatu da mai sana'a da mara sana'a da mace da namiji duka shari'a ta shafe su kuma akwai abin da ake nema su aikata in kuwa zai zama haka to dole ya zama mai saukin fahimta to duk wanda zai zo maka da wani tunani ko wata aqida wanda take ba kowa zai iya gane ta ba to daga nan zaka tuhumi cewa ba daga manzon Allah wannan aqida take ba shine har muka yi maganar harkar falsafa harkar ilmul kalami da irin waɗannan hanyoyi ba zai yiwu a ce manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya zo ya koya mana bayan ku zaka samu mafi yawan mutane ba su sani ba har yi mana zancen ash'ariya shine abin da zamu dawo mu ci gaba sai shi masu aqidar ash'ariya din nan da su maturidiyya ina zaka samu waɗanda suka fahimci haƙiƙanin me ake cewa ash'ariyar ɗan kaɗan zaka samu mafi yawan abubuwan da ake karantarwa tsagwaran su to iya malaman ne suka san su ko su malaman zaka samu ba duka suka gama fahimtar komai da komai ba saboda me saboda wahalar tsari saboda sai ka je an koya maka wannan hanyar ko idan ita ce kadai hanyar da za a shiga aljanna to an yi wa jahilai adalci ko ku an musu zalunci kun gane wannan zancen to shine abin da mallan yake so mu hango cewa duk wata shari'a ta addini duk wata aqida ta addini wajibi ta zama mai sauki in ta zama mai wahalar fahimta to wannan alama ce cewa lalle ba ita ce ta zo daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam yanzu dai insha Allah kun tuno abin da muka tsaya to sai yake cewa wa hadha muhimmu wannan yana da muhimmanci fil manhaji a wajen manhaji methodology hanyar tafikar da tsari manhajin da'awati yace kamar manhajin da'awa manhajin da'awa na sha gaya mana wani abu ne mai muhimmanci a duk mutumin da yake son ya da'awa duk mutumin da zai da'awa wajibinsa ya zama cewa a karance fa yaje aka koya masa akwai manhajin da'awa littafai da dama malamai sun rubuta yadda ake da'awa yadda ake da'awa ga manyan mutane yadda ake ga masu matsayi yadda ake yin ta ga dattijai yadda ake yin ta ga samari yadda ake yin ta ga mata ba haka ake yin kudin goro in kana da'awa ka zo duk abu ɗaya lokaci guda ka kwantsama akan kowa ba shike haifar mana da matsaloli iri iri in kana magana da samari to akwai irin harshen da zaka yi musu in kana magana da dattijai ka san irin harshen da zaka yi musu in kana magana da mutane masu matsayi a cikin al'umma su idan baka bi su a hankali ba saboda daukakar da suke da ita a cikin al'umma to ba za su karba abin da kake kira gare shi ba suna buƙatar ka bi wani salo na musamman da zaka isar da sako zuwa ga hankalin su ba na tsoro bane a'a haka Allah ya nuna ai musu in dai kun ga Allah madauki da ya aiki annabi Musa da annabi Haruna zuwa ga Fir'auna amma me aka ce musu tsakani da Allah kowa san wannan ayar a cikin ku fa qul lahu qawlan wa layli khashinan ha ghalidan layyinan aka ce fa qul lahu qawlan layyinan kuma a kafiran duniya a tarihi ba a yi irin Fir'auna ba to amma an ce in ka je gurin sa kai magana a sau me ka gaya masa mai sauki ka gaya masa mai taushi dan an ce layyin shine abu mai laushi mai taushi ma'ana kenan ashe yana buƙatar harshen ka ka sassauta shi domin ya karba ribar ka a ciki ita ce ya karba in ya karba zaka samu lada babba in bai karba ba ma kana da ladan isarwa to amma in ka bata da lafazi marar kyau to sai ka rasa ladan baki daya to yanzu da ka rasa lada ko daya da ka samu biyu da ka samu daya wanne ne fi maka wanda ka samu biyu to ta ina zaka samu biyu shine ka bi mai saukin yadda za a karba an fahimci abin to Allah madauki ya taimake mu to dan haka akwai buƙatar ayi karatun da'awa sosai muna da shi a musulunci ba mu buƙatar sai misali
wasu zaka ji suna cewa a zamanin yanzu malamai ya kamata a sa musu takunkumi sai an koya musu wasu filaye na social abin na social studies da abubuwa na zamantakewa psychology sannan mutum ya zo ya da'awa waɗannan abubuwan tsammanin mai faɗin wannan shine ba mu da shi da matsalar ita ce na yadda da masu irin wannan zancen cewa akwai malaman da basu karanta wannan abun ba kuma suka tashi magana sukan jawo tashin hankali maimakon amfani to ya kamata a sa su a hanyar da za su je su yi karatun ne na musuluncin muna da shi yadda za ka yi uslubin abin nan wa'azi da uslubin yadda za ka yi magana da kowa kuma ya zama komai da ilimi da basira da ɗora hujja a inda ta dace to duk waɗannan abubuwan muna buƙatar su amma ba sai mutum za a sa masa sharaɗi sai ya karanta wani abu wanda yake ba a cikin layin musulunci ba sannan ya zama haka kar a ɗora mana wannan saboda a musuluncin muna da shi Allah ya sa mu dace tare da cewa wani abun da wasu suke rubuta misali bannin turanci ko a abokance na abin da ya shafi waɗannan harkar psychology da me yana da amfani ban ce ba shi da amfani ba yana da amfani amma kar a sa shi a matsayin sharaɗin sai shi za a yi sannan shi kawai nake nufi amma idan an same shi domin za ka ga duk mutumin da ya karanta wannan abubuwan akwai shi da larabci sunansa ilmun nafs shine psychology duk mutumin da ya karanta shi ya iya mu'amala da mutane ya kuma san halayen mutane wanda ya san halayen mutane ya san mai zafin rai ya san mai saukin lamari ya san in ya tashi wa'azi ya san irin yadda zai bi masa kuma haka bane to don haka akwai shi abubuwan insha Allah ana buƙatar su sai ce wa manhajul amal wa manhajul amal haka nan a manhajin aiki mutum ya zama yana da tawassuti kuma ya san yadda zai mu'amala da kowane abu fi annahu yace haka abun yake a manhajin da'awa da wajen aiki haka yake cewa yufarraqu fi da'awati ma baina al'ammati wa ma baina khususil munharifina min ulama'i al-firqi dai a bambance tsakanin karatu na amma na gama garin mutane da kuma karatun da za a yi wa waɗanda suka karkace daga cikin malaman ƙungiyoyi daban-daban kun fahimci abin lokacin da za ka gaya wa mutane waɗanda kowa da kowa shiga ciki gama gari to kai musu amfani da lafazi ƙasa-ƙasa mai sauƙin fahimta yadda za su fahimce shi in kana magana da malamai shi kuma kai musu magana su ma da irin yarensu ka nuna musu inda suka karkace kuma kai musu taushin magana yadda insha Allah za a samu natija mai kyau al-imamu shafi'i me yasa yake cewa yin tattaunawa da jahili tafi wahal da shi akan a ce yayi da malami ko idan malami ne za ka yi magana da shi ya san qur'ani ilma duk ayoyin da za ka wudi ya haddace hadisan da za ka wudi ya haddace tunasar da shi za ka yi ka nuna masa kuma wasu malaman ba shi ba ga yadda suka fahimci wannan guri kuma a ce su ne mafi yawa shi ne ya fandare daga daidai kuma ga hadisan manzon Allah sun kana kawa zai ƙara samu kai ce eh ba wani ya faɗe shi ba zai ce to ai shi haka ake so dama wannan din shi ake so ka bi amma in jahili ne fa in jahili ka kawo masa aya ina buƙatar fassara ko yana buƙatar ya san ka'idojin ma fahimtar alqur'ani ka kawo masa hadisi shi ma yana buƙatar fassara amma in ka sauƙaƙa wa kanka kai masa magana irin yadda zai gane shi kenan sai ce eh na gane tare da misalai da kwatance sai ce alhamdulillah yanzu ba wai amma ba ku da muke karatun yanzu duk ran da muke karatu aka tsawaita ana ta karanta nassi ana ta karanta nassi ana fassarawa sai ai gumba a gane ba da ka kawo misali ɗaya sai ka kowa na gyada kai alhamdulillah an fahimce shi saboda an biyo hanyar da mutum zai gane to duk yadda za ka yi magana ka yi magana da mutum yadda za ka fahimtar da shi ya gane sai ce wallazina darasu ala madhhabin muayyan da kuma irin malaman da suka yi karatu akan wata madhhaba ta musamman nan madhhaba ba yana nufin madhhabar fiqh ba yana nufin bangarori na ƙungiyoyi daban-daban na wato firkoki na addinin musulunci sai wannan ba ash'ari ne wannan ba maturidiye ne wannan ba mu'tazile ne wannan mai shi'a ne wannan sufi ne to kowanne ka san inda za ka yi magana da shi domin idan ba ka san ƙa'idojin da ya gina tasa fahimtar a kai ba za ka san yadda za ka biyo masa ba yana buƙatar ka san yadda shi tunaninsa yake sai kuma ka biyo masa ta hanyar da ya dace don a ilmantar da shi sai ce fa innal amata su gama garin mutane waɗanda ba malamai ba qad la tajidu indahum tilkal aqwal ba lalle ka samu irin waɗannan maganganun masu tada hankali a wurinsu ba
yanzu wanda zai ce maka Allah baya ko ina la dakhil al alam wala kharij al alam wala yamina wala shimala wala fawqa wala taht ti duk ba a cewa yana ko ina wai in kan fadi haka kace yana wani wuto kai masa makani idan ka samu mutumin da bai karatu ba shi in ka tambaye shi kamar da malam zai zo ga yamanin shi bai san wannan abun ba waɗannan aqwal din wanda sai an je makaranta ne an bude littafi an karanta su amma ordinary mutum ka same shi a titi ka tambaye shi akan ya lamarin Allah yake in dai ba ya taba jin irin wannan maganganun ba ce maka zai Allah yana sama saboda wannan ya sani ai mun fahimci abin to abin da ke nufi kenan sai ce wa in wajatta indahum qawlan in ka samu wani kauli ma a wurin su ammawa waɗanda ba masu karatu ba to la tajidu indahum tafasil al madhhab ba dai zaka samu bayani daki daki filla filla na aqidar wannan mazhabar da yake kai ba shi ana cewa shi dan mazhaba kaza ne kawai amma a hakika inda zaka tambaye shi yaya mazhabar ta ginu ya sani ko bai sani ba mun fahimci abin to abin da ke nufi kenan sai ce wa idza sa'alta ahadan mathalan to ga abin da nake zance in ka tambayi wani mutum daga cikin su misali min ammatin nas daga cikin gamagarin mutane waɗanda ba masu karatu ba fi ayi baladin kowace ƙasa mimma idza kana fihi madhhabun ash'ariyatu na daga idan akwai madhhabar ash'ariya a ciki aw madhhabun maturidiyya ko madhhabun maturidiyya aw madhhabun qadariyya ko madhhabat qadariyya aw mu'tazila aw ila akhiri ko kuma dumma har zuwa ƙarshe mana duk irin waɗannan kungiyoyi din idza sa'altahu in ka tambaye shi fi masailil qadari a matsalolin imani da kaddara fa innahu yujibuka bima taqtadihi alfitratu in ya tashi amsa maka zai amsa maka ne da abinda fitrarsa take wajabta a karba abinda ya sani kenan abinda fitra take karantarwa an kun mutun da mun yi wancan fitrar da kowa san me ake nufi da fitra yawa kamar yadda kullun akan bada misali anan da hadisin Muawiya ibn al-Hakam da yazo gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam me dai jariya hadisin jariya duk kun san shi hadisin da ke cikin sahih muslim wanda abin nan koyan gassa ta je masa kiwo aka yi hasarar tunkiya guda daya saboda bacin rai ya mare ta da yazo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana so kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga masa me zai yi yayi kaffara wannan marin da ya mata saboda hankalinsa ya tashi yana jin yayi zalunci annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce azo da ita kun ga dai wace ce ita mace dan haka ba namiji mai zuwa makaranta ba na biyu kuyanga ce baiwa aikin ta ma shine kiwo ajeji take rayuwa kawai ta dau dabbobi ta tafi kiwo kullun daga safe har magariba tana tare da dabbobi kana tsammanin karatu abu irin wannan babu amma tana zuwa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye ta aina Allah ke biwar Allah a ina Allah yake haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aina Allah a ina Allah yake bude bakinta sai ta ce fis sama'i Allah yana sama kaga wannan ta je makaranta ko bata je ba amma ta san wannan to akan me wannan amsar ta ta fito daga ina ta fito daga fitra da ta taba zuwa gaban wani wanda shi bai yadda da wannan ba irin yancin la dakhil al an wala kharij wala fawqa wala taht in ya ga mata ko dai ta shiru in ba ta iya kare wannan ra'ayin ba ko kuma ta fada ta ce ta ji malam wani ya ce ka amma da za a ce mata ina hujja ina dalili ba za ta iya kawo saboda ba harkar ta bace kun fahimci wannan abin to abin da yake nufi kenan sai ce zaka samu a matsalolin kaddara fa innahu yujibuka bima taqtadihi alfitratu bi anna alinsana mukhayyar zai ga maka ne ai an ba dan adam zabi in ya ga dama ne kaza in ya ga dama ne kaza kowa ka tambaye shi akan wannan ya sani ko zai ga maka dan adam yana da zabi yayi kaza ko kada yi su ko a wurin abin nan yan kadariya suna cewa eh dan adam yana da zabi da yana da zabin kuma sai suka cire laifi daga Allah ma'ana Allah madaukaki ba shi da laifin komai ba wani hannu ma'ana Allah ba shi da hannu a duk aikin da dan adam yi ma'ana suka fahimci in aka ce dan adam yana da zabi wajen yin abin da zai yi to kenan ba ruwan Allah cikin abin da zai yi har ma suka korewa Allah ilimi suka ce Allah bai san bawa zai yi wani abu ba sai bayan bawan yayi kun ga wannan menene
tanzihi ne ko kuwa da abin nan mummuna abu ne ba tanzihi bane tanzihi shine tsarkake ba tsarkake Allah ba an dangana wa Allah mummuna abu tunda an dangana masa jahilci kun lamci wannan abu to amma kaga waɗanda suka yi karatu a gunsu su suka san waɗannan kaidojin cewa ai to in Allah ya ce kaza to ashe kenan kaza to ashe kenan kaza an shiga cikin wannan harkar hankalin shi kuma mara karatu bai san ko ba ya san dai dan adam ga munin iri biyu akwai mumini akwai kafiri don haka ya san zabi aka bayar wanda ya zabi ya imani ya yi imani wanda ya zabi ya kafirci ya kafirci duk mai fitra ya san wannan ko ba haka bane to abin nufi kenan sai ce wa annahu ghairu majbur kuma zai ga maka cewa dan adam ba tilasta masa ake ba wannan raddi akan yan jabariya su ko yan jabariya suna cewa dan adam tilasta masa ake duk abin da yake yi Allah ne ma kawai yake don haka ba shi da lafi duk wannan da kun san su mun yi a baya sai ce wani zalika ya amalu don haka yake yin aiki ma'ana tunda an bashi zabi shi yasa yake aiki ma'ana yake aikin da za a bashi lada li'annahu lam yu'allam ghayra zalika domin shi wannan ammi din mara karatu ba koya masa wani abu sabanin haka ba shi yasa akan fitra sai yake magana wal fitratu taqtabi hada kuma sannan fitra ita take hukunta haka ma'ana ita ce sababin a samu mutun ya fadi daidai din nan tunda akan fitra yake wa ihsasuhu fi dakhilihi abinda yake ji a can tsatsakin zuciyarsa a kansa shi ma yaqtabi zalika yana hukunta fadin haka din saboda bai san wani karatu ba banda wannan abin da ya fada bai san wani abu a bakin sa ba Allah ya sa kuna gane abin da ke nufi to har yanzu sai ce waka zalika idza ataita kai ko idza ataita fi masail al iman idan ka zo masalolin imani imani islam da al iman al ihsan da makamantan wadannan wa sa'alta ahadan min ammati nasi sai ka tambayi wani daga cikin gamagarin mutane marasa karatu mimman lam yu'allam tafasila madhahib al murji'a daga mutanen da ba a koya masa bayani daki daki na madhhabar murji'awa ba ai kun san murji'awa kun manta gaskiya mun yi da yawa saboda tun alam sunna tun tajrid al tauhid din mun yi murji'a sune waɗanda suke cewa in ana zancen menene imani to ma'anar imani shine zuciyarka ta san da abu kawai ba shi da alaka da aiki ma'anar aka tashi definition din me ake nufi da imani aiki baya ciki kun fahimci abin yawa shi su waɗannan su ake ce ma murji'a ma'ana in aka tambaye ka wa menene abubuwan da suka hada abin da ake kira imani su za su ce maka shine al-ma'rifatul qalbiyya ita ce imani karkashin haka suka ce in mutum ya san a zuciyarsa kawai ya san akwai Allah to shikenan zai shiga aljanna ko bai taba sallah ba ko bai taba azumi duk zinarsa duk luwatsa duk mummunan aikinsa kawai in dai a zuciyarsa san akwai Allah to wannan ita ce aqidal murji'a saboda me saboda sun ce babu alaƙar imani da abin nan da aiki aiki ba ruwansa da zancen imani sabani abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana imani bid'un wa sab'una shu'ba ko imani yanki 70 da wani abu ne mafi girman sa mafi daukakar sa a alaha qawlu la ilaha illallah ko ga qawlu la ilaha illallah wa adnaha imatatul adha 'ani at-tariq mafi ƙasa kuma shine ka gusar da wani mummunan abu daga kan hanya gusar da mummunan abu daga kan hanya menene aiki ne to gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi imani kun fahimci abin sannan sai shi wal haya'u min al iman kunya tana cikin imani kunya kuma ina take a zuci kun ga an hada abubuwan da ahlus sunna suka faɗi abinda ake nufi da imani qaulun wa amalun wa i'tiqadu to daga nan aka samu waɗannan abubuwan da kuke ji ana faɗi kun fahimci asalin su yawwa sannan kun ga a qur'ani Allah madauki yana cewa wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum bayan yayi maganar abin nan alqibla ko qad nara taqalluba wajhika fis sama'i falan walliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al masjid al haram yuksin da Allah madauki ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun ga yadda kake ta daga fuskar ka sama kana fatan ina ma a saukar da wahayi ya dauke ka daga kallon baitul maqdis ka koma kallon ka'aba
to yanzu mun zamu yace mun zamu juyar da kai zuwa ga alqibla da kai da ita kake so sai aka umarce shi ya kalli almasjid alharam to bayan ya fadi wannan sai Allah madauke ce wa ma kana Allahu yudhi'a imanakum malamai suka ce sahabbai ne suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu da muka taba sallah ko iyayen mu da suka mutu bayan sun yi sallah a baitul maqdis to yanzu gashi an zo an saukar da aya cewa ajiyo ka'aba ya hukuncin sallar su sai Allah ya ce wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum Allah bai kasance zai tozartar muku da imanin ku ba bai sai salatukum ba malamai suka ijma'an malamai suka ce abinda ake nufi da imani anan shine sallah ashe sallah ga ta aiki Allah ya kira ta imani ashe imani aiki na cikin sa kun fahimci wannan in ka bi hadisi da qur'ani duk baka da likisi to amma gun murji'a ba su yadda da wannan nan ce ba to yanzu su hujjojin da suke kawowa cewa imani baya aiki ba cikin imani idan ba mutumin da yaje suka karantar da shi a gaban su suka koya masa suka lakkana masa waɗannan abubuwan ba akwai wanda zai fahimta duk wanda ka zo ka tambaye shi akan imani zai gaya maka abin da ya fahimta ne na fitra abin da yake ji a jikin sa abin da ya fahimta shine daidai ko da bai karatu ba to abin da yake nufi kenan kaga kenan ashe akwai bambanci tsakanin masu karatu da marasa karatu duk wannan wannan siyaki wannan malamin yake gaya mana wannan ne a darasin mu can na ƙarshe ya wata magana yana cewa kuskure ne a rika cewa mafi yawan al'ummar musulmi a zamanin yanzu akan aqidar ash'ariyya suke ai ba kuma da wannan nan can ka san su ba su bin mazhabar ash'ariyya suna yawan yadawa to ba mu ne majority ba haka suna cewa ahlus sunna ba ma an ce ahlus sunna ana nufin ash'ariyya abin da suke fadi kenan wannan shine kuma abin da suka karrara a wancan taron da nake ba mu labari da su inda duk manufar su gaba daya shine su kauda waɗanda suka yadda da iya qur'ani da hadisi da fahimtar magabata waɗannan a wurin su ba ahlus sunna bane wani malami ne musulmi da yake cewa yana mamaki yaushe ash'ariyya ma suka yadda da lafazin sunna har za su zo su ce nasu ne bayan da a baya ba sa son ma a ce musu sun fi so a kira su mabiya abul hasan al-ash'ari to amma yanzu saboda an dora su akan wata hanya asali dama na sun hanyoyin da ake daukowa kamar da ke ga mana dazu dan a kawar da mabiya sunna musamman in ka biyo a siyasance so ake a kauda Saudi Arabia gefe a ce su suna bin wahabiyanci don haka yadda za a kauda su sai nan gaba tun daga malamai an tara su sun ce su ne ahlus sunna kaga kenan an fidda su daga ahlus sunna sai a ce to wahabiyanci suke yi to sai a je United Nations a karrara a ce wahabiyanci terrorism ne sai a zo a bada izinin ayyaki wani abu kana ganin sa kamar wasa abinda suke abinda ake shiri kenan a kasa kuma tare da shi a Iran su kuma suna goya waɗannan duk tunanin baya Allah ya sauke ku wayar da kanku ku san waɗannan abubuwan da suke gudana don mu je sai yake cewa wa sa'alta ahadan min ummati an-nas mimman lam yu'allam tafasil madhahib al-murji'ah fi al-iman in ka tambaye shi kace hal al-amal min al-iman shin aiki bangare ne na imani ana kiran sa imani sayujibuka al-jami'u kama jurriba kamar yadda yake an gwada wannan shi malamin kama jurriba an gwada wannan kai ma zaka iya gwadawa a wani gari ka tambaye shi shin ayyuka da muke aikatawa sallah azumi zakka sadaka kyauta rahama biyayya ga iyaye suna cikin imani ko ba sa ciki tsakanin da Allah kanzan aka tambaye ka me zaka ce kai ce suna cikin imani mu mutum ya san suna cikin imani to amma da mutum ya taba jin malaman mazhabar murji'a suna magana sai ce yaji wani malami ya ce kaza to inda su ne zaka yi magana da su su za su ce maka ai wannan ayyukan duk ba sa cikin imani kun fahimci abin sai ya kawo maka wani hadisi guda daya sai ya manta duk sauran hadisai da suka zo a wannan babi wanda dama kuma wannan shine manhajin yan bid'a baki daya makalkalewa wani nassi da watsi da sauran nassoshi in ku kana son adalci ka samu ra'ayi gangariya to shine ka hado nassoshi baki daya kai aiki da su a lokaci guda an bamci abin sai sai na'am al'amalu min al-iman wakadhalika yace haka abin yake idan ataita fi masail as-sifati in ka zo kan babin asma'i was-sifat Allahu jalla wa ala ka tambayi mutum shin Allah madaukake hal istawa ala al-ard shin ya daidaita ala al-ard ina ala al-arsh ne fa innahu yaqulu na'am ala al-arsh ne musal littafin
an rubuta shi ne daga cassette wanda ya rubuta ya ji malamin alal arsh sai ji kaman alal ard sai rubuta mana ard anan za ku ku goge alal arsh ne domin ba haka ba zancen da ya biyo ba ba zai tafi daidai ba ko shi yasa sai yake cewa fa innahu yaqulu na'am wani ne mai cewa na'am shi wanda bai karatu ba kaga kuwa ai ba zai ce alal arz ba tunda abin da ya sani alal arsh yau sai ce fa innahu yaqulu na'am Allah jalla wa ala yaqulu ar-rahmanu ala al-arsh istawa ngani ga alal arsh ne ga aya Allah madaukaki mai rahama ya daidaita bisa al-arsh ma'ana yana saman al-arsh shine ma'anan istawa lafazin istawa ma'anarsa irtifa'i ana fassarawa bi haka fassara sakakkiya a ce daidaituwa saboda direct fassara ce ta kalmar istawa amma asali abinda malamai suka fassara istiwa'i ba magana daidaito bane magana abinda ake nufi shine irtifa'i ala a saman al-arshi yake in ka ce a saman al-arshi yake yafi maka sauki karka shigo da wani tunani a zaune a kwance a tsaye yana buƙatar al-arshin ko ba buƙatar don Allah madauki ba buƙatar komai ba al-arshin yake buƙata ba kamar yadda mutum yake buƙatar kujera ya zauna Allah madauki ba buƙatar wannan ko da al-arshi ko ba al-arshi Allah madaukaki fil uluwi a sama yake yaya yake ba mu sani ba wannan ita ce aqidar daidai karka kawo zancen zama karka kawo zancen makamancin wannan dan haka abinda ake nufi da daidai abin nan kalmar istawa mu ce daukaka yawa ya daukaka akan al-arshi sama yake akan al-arshi yace illa idza ulima ta'wil ngani sai fa idan an koya masa ta'wili a ce kul kai wa Allah makani eh to in ya furgita da wannan abin nan tsora da wannan tsoratarwar daga malamai da suke irin wannan zancen shikenan sai ya ce ai Allah ba ai masa makani yanzu da wani zai fada maka wannan zan iya cewa kila ka gwada in ka samu natsuwar da za ku iya tattauna da shi ce ai ba ai wa Allah makani sai ka tsaya ka tambaye shi da Allah mai makanin nan me ake nufi da makani sai ce ba a cewa yana sama ko yana ƙasa ko yana kaza da kaza waɗancan abubuwan duk su zai kawo maka asalin wannan fikirar kuma ta jahmiya ce ba ma ta ash'ariyya ba ce ash'ariyya su suka yi taqammusun ta kawai suka dauka saboda dama suna kore dukkan al-af'al al-ikhtiyariyya daga Allah madaukaki ma'ana ba su yadda su dangana wa Allah ayyuka da suke da alaka da mashi'a ba kun fahimci wannan ayyuka yawa shi yasa malamai suka bambanta siffofin Allah in ba kuma ta mun yi a alamar sunna siffofi nau'i biyu sifat zatiyya siffofi na zati waɗanda da'imin ba sa rabuwa da zatin Allah kamar ilimin Allah da ikon Allah da kudurarsa ko wannan Allah madauki tuntuni tun fil azal tun bai halicci komai ba shi mai iko ne shi mai ilimi ne kun fahimci wannan akwai kuma wasu ayyuka ne da aka ce yayi su ga wanda ya so kamar mahabba yuhibbu man yasha inna allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin ko da cewa inna allaha ma'a alladhina taqawwa alladhina hum muhsinun inna radiyallahu anhum wa radu anhu kuma duk waɗannan su ake ce ma al-af'al al-ikhtiyariyya ayyuka ne na zabi Allah ya zabi yayi su domin ba kowa yake ba kunga radiyallahu anil mu'minin ko la yarda anil kuffar kun fahimci wannan to shi yasa ake kiransu af'al ikhtiyariyya to ash'ariyya basu yadda da wannan ba sa tabbatarwa Allah shay'an min hadhihi to basu sani ba cewa daga wurin jahmiya suka dauko nafin wannan makani din domin su asali abun jahmiya Allah ma ba a cewa akwai shi kawai sai dai lafazin akwai shi har suna cewa inna Allah ta'ala mawjudun bi shartil itlaqi mawjud akwai shi amma da sharadin kawai ka ce wujudin karka kara wata sifa shine ma'anar bi shartil itlaqi din karka karka ce yana nan ko a sama ko a ƙasa ko a ina ne to shine har malamai suke musu raddi sai ai duk abin da za a ce mawjudun ne bi shartil itlaqi to la yujadu illa fi dhihni to babu shi ko sai a kwakwalwarka kai da kake tunani amma fil khariji la wujuda lahu ku kyale wannan mun ce kar mu shiga inda ko babu za a zo a ce ba a gane mu ko yace illa idza ulima ta'wil sai idan an koya masa ta'wili illa idza luqina sai idan an laqana masa an ce
duk wanda ya tambaye ka ko ka ji mutum yana cewa Allah yana sama to wannan munkiri ne kulka yadda da shi ba wahabi ne kace Allah ba shi da makani to in ba nakala masa wannan akai ba to ba zai iya ga maka abinda zaka tambaye shi ne yace Allah yana sama wannan shine abinda fitrarsa ta tabbatar wa huzira in aka tsoratar da shi akai masa barazana fa innahu hina idhin a wannan lokaci wannan mai rubutun yayi abin nan hina idhin kalma daya ce ba hina da idan bane hina idhin ne ya ai kun sai da ake rubuta hina idhin ha'un sai ya'un a jikin juna ko sai ai nabira sai a dora nunin a sama sai kuma a ƙara wata nabira din sai ai hamza mun gane mai kasara akan nabira sai kuma ai zalu sai ai mata tanwini maksur kun gane ai ko abin da nake nufi kun fahimta dalibai ilimi ne masu rubutu insha Allah haka ake rubuta hina idhin ba hina sannan kuma ai idan ba wannan idan ce ba idhin ba sai a gyara to sai ce fa innahu hina idhin yantaqilu an fitratihi ila shay'in akhar to a wannan lokaci sai kaga shi wannan tunda an koya masa to zai ciwo daga fitrarsa sai koma zuwa wani abu saboda an koya masa kullum wani yana tuna mana zancen nan da na shagiya mana na matan nan da take zancen Fakhruddin Razi ya zo yana zancen ya rubuta littafi da hujjoji dubu akan akwai Allah tace ba dan akwai shakka dubu a zuciyarsa ba da ba bukatar wannan su sun san akwai Allah ai kun wannan na sha faɗa ta har an gaji ma da ita yau to kullum wannan misalin akan kawo shi dan a nuna mana cewa shi musulunci aqidarsa mai sauki ce ba ta philosophers bace baka bukatar sai ka koyi mantiki ka koyi philosophy sannan ka gane abinda Allah yake so akwai Allah babu ya Allah yake kuma ya sufufinsa waɗannan baka bukatar falsafa abinda Allah ya faɗa shi yafi sanin kansa da lafazin da ya amfani da shi yafi kowa sanin daidai haka manzansa sallallahu alaihi wasallama tunda ya amfani da wannan to kar mu karyata Allah kar mu karyata manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wannan falsafar da gwamnati ta kawo mana ta rikita hankalin mutane shine aka koma wannan abun har ya zama tauhidin gaskiyar wayan da shi ake kallo bako Allah sa kun gane abin yake to shine sai yake fadin to lokaci ya kure ko تسيسي ولهذا من المهم في منهج الدعوة أن يقرر للناس شيسا أكيد مهم منشي منهج الدعوة التبتر ومتاني أربوتا ومتاني ما يستقيم مع فطرتهم أو مع فطرهم أي ربوتا مسو التبتر مسو أكوية مسو أبين دا ذي داتي دا فطرة كركزو ومتاني دا أبين دا يساقى فطرة أتي سي أن ينزو رنشي دا منطق إيدا وتوى حلاسا نن أغاني الديني إن أكي حكا أو هل دا متاني ka bar mutane akan zahirin nassin alqur'ani yanzu wata dabara da na shagi mana malam Muhammad ibn Abdul Wahhab ya saba amfani da ita irin thalathatul usul su alqawaid alarba dinna zama yake a masallaci bayan sallah yana lakkalawa tsofi kuma duka zaka ji ai nassin qur'ani ne in kana karanta littafin zaka mafi yawan nassin qur'ani ne da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ya rike wannan ya fahimce su yafi masa amfani da a ce sai an zauna an koya masa philosophy sannan azo a ce wai a lokacin ya aje duk wani tunani sannan ya fara bincike a ina Allah yake a dai wannan mun yi a baya ko to mu samu inda zamu tsaya sai ce wa ma yasulu alaihim fil i'tiqadi kuma akwai musu abin da zai sauki gare su wajen aqida wa fil amali haka nan wajen aiki ba a san abu mutane da tsanani a bi su sannu yadda kowa zai fahimci karatun da ake kowa kuma zai dauki wannan aqida sai mu tsaya anan sai ya zama darasin mu na gaba zamu tashi inda yace fal hanifiyatu samhatu simatul islami aqidatan wa shari'atan don haka wannan hanifiya da kuma samha kasancewa mai sauki din nan ita ce alamar musulunci to daga nan zamu tashi insha Allah darasin mu mai zuwa muna roƙon Allah mudike ya ƙara mana fahimta Allah ƙara mana sabati akan gaskiya Allah ya sare mana abin da ya kuntata muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ce muku wannan ƙasa ta mu akan ƙarin da wamman zaman lafiya da kwanciyar hankali Allah kuma ya taimaki shugabanninmu akan warware dukkan matsaloli da maganin abin da ya damu mutane Allah kuma ya ƙara ba mu san junanmu da fahimtar juna duk masu ƙoƙarin su kawo mana tashin hankali su dagula mana addininmu su ruguza mana fahimtar mu ta daidai muna roƙon Allah maɗaukaki mana maganinsu الله تبت الدمو أهنير ديدي وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين
سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.